wata ƙarya ce fir'auna ya taɓa yi wadda ta bayyana. Kun san yayi da awar cewa shine Allah, to da yayi da awar cewa shine Allah kuma yana kashewa yana rayawa. To wata rana wata tsohuwa sai akuyarta ta mutu, da akuyar ta mutu sai ta ga akwai solution ai, bari ta zo tunda ta zo wurin fir'auna ya raya mata akuyarta. To ka zo fir'auna yana da wani waziri, yawa Hamana, waziri Hamana. Ko da aka zo fir'auna na can ƙurya, Hamana shi yana baki-baki. Wannan tsohuwa da ta zo sai ta ce ita abin da ya kawo ta zo ne tana so ta ga fir'auna, akuyarta ta mutu tana so a rayan mata da akuyarta. Hamana ya tsaya da yake tsohon ɗan demokuraɗiyya ne. Sai ya tsaya ya shuru, sai ya ce gaskiya ba za ki samu ganin fir'auna ba, saboda fir'auna ya shagaltu da halittar raƙumi, yanzu haka yana ce yana halittar raƙumi. Sai ya ce amma yana zuwa, sai ya je ya kamo wata akuya sai ya bata, sai ya ce ɗauki wannan na baki. Ita tsohuwa dama ba akuya take so ba, an bata shi kenan, an mata demokuraɗiyya an wuce. Shi kenan da fir'auna ya fito sai Hamana ya ce kai mai gida an samu matsala ba, ya ce me ya faru? Ya ce wallahi wata tsohuwa ce nan ta zo, akuyarta ta mutu kuma ta ce tana so a rayan mata da akuyarta. Ya ce kai ya aka sai ya ce kai ai an riga an bayar da ita. Ya ce ai na ɗauko mata wata akuya na bata, na ce ba za ta samu ganinka ba saboda ka shagaltu da halittar raƙumi. Sai fir'auna ya gyara zama ya ce wallahi ya Hamana, da ma a ce ka san irin wahalar da nake sha wurin halatta raƙumi. shi ne sai Hamana ya kalli fir'auna sai ce ala Hamana ya fir'aun, haba fir'auna yau kuma ƙarya haddasa Hamana ake. Shi ne ala Hamana ya fir'aun, in ka ji balarabe ya ce ala Hamana ya fir'aun, ma'ana mutum ya kwantara ƙarya kuma ta bayyana.